ga Esmarafa dauke da wakar aure, auren masoya Abdulhamid ango Zainab amarya. Sama 0S0 ce 61 63 32 54 haka. Ga amarya na kamshi za ta je gidan aure. Abdul ɗan iya ne ango Zainab yanzu amarya ce. Ga amarya na kamshi za ta je gidan aure. Abdul ɗan iya ne ango Zainab yanzu amarya ce. Ga amarya na kamshi za ta je gidan aure. Abdul ɗan iya ne ango Zainab yanzu amarya ce. Da sunan ka sarki Allah gwani mabuwayi, ka bani basira na yi waka ta zama yar yayi. Ka taimake ni ya mabuwayi duk abin da nake yi, abin da na shirin yi mai matsala hana mini in yi. Salati galin kaya Allah ga sidi masoyi, Muhammadu ne hanyar shirya koyinsa muke yi. Alai da sahabbai kun yi riko da hanyar su lallai ya dace. Sama Ali Esmarafa yake waka amma ta amare, idan ka ji buɗa aure ne an fesa turare. Ango da amarya sun yi shirin su sun yi jere, Abdulhamid da Zainab Sada a yanzu kun zama tare. A yau ce ranar aure, yan matan amarya a tsare, suna ta rawarsu suna juyi a yau Zainab amarya ce. Ga amarya na kamshi za ta je gidan aure. Abdul ɗan iya ne ango Zainab yanzu amarya ce. Kai da Zainabu yau kun yau kamanni, kun samu daraja kun zarce sa'anni. Abdul daga yau kai ne ango ka sanya tunani, kula da hakin matarka a ɓangaren ta na rauni. To kula Abdul da fadakan addini, ci da sha sutura na amarya kai ne tsani. Zainaba a yau ta bar gidansa gidanka take zaune, ka kula da amarya cikin zama kaga wannan haƙƙi ne. Koyin manzo ne sai ka bi haka kyautata sunna ce. Ga amarya na kamshi za ta je gidan aure. Abdul ɗan iya ne ango Zainab yanzu amarya ce. Aure na soyayya riba ne, Abdul Manir ɗan iya ango ne. Zainab Sada Ibrahim ta zamo amarya. Aure na soyayya riba ne. Amarya Abdul Manir ɗan iya ango ne. mijin amarya. Zainab Sada Ibrahim ta zamo amarya. Aure na soyayya riba ne. Amarya Abdul Manir ɗan iya ango ne. mijin amarya. Zainab Sada Ibrahim ta zamo amarya. Zainaba yau na iso gunki, Aure na sunna. daga yanzu an kai ki ɗakin ki. Aure na sunna. Ladabi ya zamto wajabcinki, Aure na sunna. amma ki nuna wa angonki. Aure na sunna. Ki kula da mijinki da farko, Zainab shine haƙƙi. Duk abin da yake so sai ki Zainab karki roki, a gare sa ne mai aljanna